إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون wata nawa muna fukunyan da zamu yi mu kashe yarinyan nan wannan ne rana na farko da na samu dama da zan kashe ta shine kawai ya fado zuwa shi to yana cuwar sa gware ya sani hello har mamaki kuke bani a cikin kauyen nan yanda kuke yi abubuwa kamar wanda kalima ta shanye ko ta mallake ku ko da ta yi aure goma in ta fito sai na aure ta ina da soyayya ce man ya zama dole ka rabu da ni ran sai da Allah sai dai ku tsance na kashe kaina kauyen nan eh akan wata yarinya da bata san kana yi ba kawai babban buri na Allah ya cika min budin gana kashe yarinyan nan in kashe ta ya zamto babu ita babu labarin ta ina son maka tambayoyi guda uku don ka amsa so uku zan amsa soyayya ka cikin dakika uku zan yi asami ki dukkan tambayoyinki amma banda ta kashe kaf cikin wannan kauyen ban ga sa an tsayuwa ta ba sani ni na karime ba gaba da gaba ba a cikin kauyen nan babu wanda zai ja da ni akan kare zamu je zamu kashe ba tsoho ba tsohuwa ba yaro ba yarinya zamu kashe su daga safiyar yau zuwa wannan lokaci mun rasa mutane 30 a wannan kauye wanda suka rasa rayukansu yanzu gagawan ƴan mata guda biyu an kawo mana su ma sun rasa rayukansu qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ayo Allah mama Hannatu mama Hannatu Allah jiki na mama inna lillahi mallan hada ku sun bi hada ku sun mu ya fito mama dai daji daji dai me kake a cikin wannan daji sa'annan ina iyayenka suke liblub wane ne kuma liblub sosso kamar wuka zan yi in kashe shi nirak na maka alkawari sai yana kawo karshen liblub in ke rena yawo zabo na yawo na rantse da Allah Allah ya sake hadawa kwanyice ni kwanyice idan na sake ganin yaron ne na bubbur mamar wuka ba ta kanta ma kan fara ba kai kai ba za ku yi mana shiru a nan gurin bane idan na karaso nan gurin duk wanda na kama sai na yanke mai harshe kuma na ba ci ya cinye